بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 19 ga watan Zulqaida, watan 11 a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 6 ga watan 3 watan Mars a wannan shekara ta 1999 dan ci gaba da darasin littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na biyu. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun karanta mukaddimar littafin da kuma mun shiga babin farko shine babul ikhlas wa ihdarin niyya fi jami'il a'mal wal aqwal al barizati wal khafiyya. Muka karanta ayoyin da suka zanto mabudi na wannan babi, sannan kuma muka karanta hadisin Amirul Mu'minin Umar dan Khattab, wato hadisin Bukhari da Muslim, wanda a ciki muka bayyana marwayatan hadisin sunan Imam Bukhari Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Ju'fi Al-Bukhari. Al-Ju'fi dangantaka ce zuwa ga daya daga cikin kakanninsa Al-Bardizba, dan da can mutumin Farisa ne, yana kan addinin Majusanci sai ya musulunta a wurin gwamna da ke garin Bukhara wanda ake kiransa Al-Yaman Al-Ju'fi, Yaman Al-Ju'fi. To sai aka danganta babansa zuwa ga wannan kabila ta Jufa, amma ba ita ce asalin kabilarsa ba, dan sun musulunta a hannunsa, wato kakansa ya musulunta a hannunsa. To a takaice dai muka karanta kuma hadisin Ummul Mu'minin Aisha, hadisi na biyu. Yau za mu tashi cikin hadisi na uku a wannan babi, haka ne ko? Wa Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya وإذا استنفرتم فانفروا متفق عليه. ومعناه لا هجرة من مكة لأنها صارت دار إسلام. wannan hadisi shi ma an karbo daga Aisha, Allah shi kare ta gare ta. Aisha ita ce Siddiqa bintu Siddiq, wato mai gaskiya, yar mai gaskiya, ya ce ga Abubakar Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta a jerin matansa, ita ce ta uku. Don matarsa ta farko Khadija, daga nan sai ta biyu Sauda bintu Zam'a, ta ukun su Aisha, Allah shi kare ta a gare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana yar shekaru 6 kacal a duniya, ya rage shekaru 3 kafin hijira zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya barta tana da shekaru 18 kacal a duniya, shekarun ta gaba. Amma tare da haka, saboda kokolwa da Ubangiji ta'ala ya bata, ta haddace hadisan Annabi masu tarin yawa. Waɗansu suka ce hadisai 2,210, waɗansu malamai suka ce 1,110. Sun dai yi saɓani, a takaice dai abinda ta haddace ya wuce 1000. Tana cikin mutane 7 da suka fi kowa haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Abu Huraira, Sa'ad bin Abi Waqqas, Aisha radiyallahu ta'ala anha, Jabir dan Abdullahi, Anas dan Malik, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar. Su da ake kira as-sab'atul mukthiruna, mutum 7 waɗanda suka fi kowa haddace hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne malami yake cewa sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad nazalu qad sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi anil mukhtar khair mudar Abu Hurairah, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas kazamnu. Siddiqatun ya Aisha kenan, Ibn Abbas kazamnu. An karɓo daga Aisha, Allah shi kare ta a gare ta, tana da falala mai tarin yawa. Qalat tace qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, la hijrata ba'da al-fath, babu hijira ba'da al-fath bayan an riga an bude Makka, walakin jihadun wa niyya, sai dai abin da yake saman mai shine jihadi da kuma niyya ta gari. Babu hijira bayan an riga an bude Makka, amma dai jihadi yana nan, haka kuma niyya ta gari tana nan. Abinda ake nufi da hijira, mutum ya tashi daga garin da yake na kafirci ya gudu
zuwa garin da yake na musulunci, wannan shine hijira. Tashi daga garin kafirci zuwa garin musulunci, wannan shine hijira. To sai malamai suka yi sabani kan cewa yaushe ne gari zai ansa sunan garin musulunci ta yadda har za a bukaci ka yi hijira zuwa gare shi, yaushe ne gari zai ansa sunan garin kafirci ta yadda har za a bukaci ka guje masa ka yi hijira ka bar shi. To sai suka yi sabani zuwa gida biyu. Waɗansu malamai suka ce shi gari yana ansa sunan musulunci yayin da ya zanto mafiya rinjayen waɗanda ke cikinsa musulmi ne. Wannan baya hana a samu ɗaiɗaiku cikin yahudu da nasara da masu sauran addini, amma mafiya rinjayen mutanen cikinsa kila 60, 70, 80 har zuwa 90 cikin 100 musulmai ne, amma akwai kashi 10 ko 15 ko wani abu makamancin haka wanda suke ba musulmai ba. Wannan gari ya zama garin mai kenan, garin musulunci. In mafiya rinjayensa suka zanto kafirai ne, wannan gari ya zama garin mai kenan, garin kafirci. To don saboda haka waɗansu malaman abin da suka yi izina da shi shine mutane, waɗansu malaman kuwa magana ta biyu kenan suka ce gari yana ansa sunan musulunci idan constitution din da ke gudanar da rayuwar jama'a ya zanto qala Allah qala Rasulullah. Qur'ani da hadisi shine stiyarin da ke tuka gudanar rayuwa a garin, to gari ya zama garin musulunci, ko da kuwa mafiya yawa daga cikin mazauna cikinsu ba musulmi bane ba, amma ana aiki da Qur'ani da hadisi. Gari ko yana ansa sunan garin kafirci yayin da ya zanto abin da yake gudanar da garin ta fuskar mulki ba Qur'ani bane ba hadisi bane ba, ko da kuwa ɗaiɗaikun 'yan ƙasa mafi yawa sun zanto ila ba ta kun fahimta. To kaga ko ne abu abin da yake wadansu abin da suka kalla kundin tsarin mulki, wadansu abin da suka kalla yawan jama'a. To a gaskiya magana mai ƙarfi daga cikin waɗannan maganganu kowace tana da ƙarfi, kowace aka lura dalilanta tana da ƙarfi. Dan baka zuwa ka kalli gari kasancewar ba sa aiki da shari'ar Allah ka ce duk ba musulmai bane su, ba zai yi ba. Baka zuwa kuma ka kalli gari ana aiki da Qur'ani da hadisi a matsayin dokar kasa ka ce wannan garin ba na musulunci bane ba, ga ko Qur'ani da hadisi ke hukunta shi. Ina fata mun fahimta. To a takaice dai idan gari ya zanto gari na kafirci ne, ba daga kasancewarsa garin kafirci ba ka tilasta maka yin hijira, sai in baka da yancin addini a ciki. Ba ku da daman ku yi sallah, ba ku da daman ku gina makarantar islamiyya, ba ku da daman ku gina masallaci na 5 salawat ko na juma'a, ba ku da daman tsayar da sallolin idi din nan karama ko babba, sauran al'amura da suka shafi musulunci duk ba ku da ikon yi. To ya zama tilas mutum ya hijira daga wannan garin zuwa garin da zai sami ikon yin daya daga cikin abubuwan da muka ambata. Ina fata an fahimta. Amma idan duk kuna da damar yin wannan, constitution ya kasance ba na musulunci ba, to wannan kokari za ku yi ku sauya, domin wato ainihin kasancewar ku mafiya yawan ku musulmi kuma kuna ayyuka na musulunci, sallah, zakka, aikin hajji gurgurdan hali, wannan kenan za ku iya tsaye da shari'ar Allah in kuna so. Ya zama dole kenan a fahimtar da daidaikun musulmi fahimtar addinin musulunci don su ɗabbaka shi a cikin wato tsarin rayuwarsu gaba daya. Allah shi mana gama kata. La hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan an riga an bude Makka. Abin nufi yin hijira daga Makka zuwa Madina ta riga ta yanke da zaran an bude Makka. Ba halin ka ce za ka bar Makka ka tafi Madina, domin abin da ke sa a guje wa Makka a da can din saboda Makka kafirai da suka rinjaye ci. Amma yayin da aka zo aka yi fatawa Makka a shekara ta 8 bayan hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo Makka cikin nasara, mukarraman mu'azzazan, abin girmamawa, abin darajantawa, bayan koda an fitar da shi daga garin. Amma Allah ya shigo da shi daga garin ta hanyar nasara, kuma jama'a suka zo suna shiga musulunci kungiya, jama'a, tawaga. Kan mafiya rinjayen mutanen Makka sun zama musulmi, to annabi zaka guje musu kaje ina. An zo gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba 360, adadin kwanan shekara shine adadin yawan gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba. Annabi ya zo ya sa sanda yana ture shi ɗaya suna faduwa, yana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, yana rurrushe su gaba daya. To ka gudu ka je ina? Ai tauhidi ya riga ya kawo, shine ma'anar la hijrata ba'da al-jihad wa ba'da al-fath. Walakin jihadun wa niyya, sai dai akwai jihadi, wato shi jihadi ba a rusa shi, shar'antaccen abu ne har ya zuwa ranar tashin kiyama, kamar da don sadi sai suka nuna. Wa niyya, sannan kuma akwai niyya, kyakkyawan niyya da mutum zai yi ko da bai samu damar aiwatar da ita a aikace ba,
niyyar ta zuci za a ba mutum lada kai niyyar aikata alkhairi a zuciyarka sai wani uzuri ya hana ka ya dabaibaye ka aiwatar da alkhairin ba dan zaɓin ka ba sai dan uzurin ya fi ƙarfin ka zuciyarka na san alkhairin amma baka samu damar yi ba za a baka lada akan wannan kamar da hadisi za su zo su yi sharhin wannan muttafaqun alayhi wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wa idza stunfirtum fanfiru wa idza stunfirtum idan an nemi ku fito fanfiru to ku fito abin nufi idan shugaba ya nemi ku fito domin tafiya jihadi a ce a nan Kano akwai shugaba da aka yi mubaya ko a Najeriya akwai shugaba da aka yi mubaya shugaba na musulunci amirul mu'minina kowa ya bashi hannu an yi mubaya sai ya shela ya ce jama'a gobe a fito jihadi to ya zama tilas ga kowanne ɗaya cikin daidaikun musulmi ya fito sai gaba abuta uzuri wanda jihadi ya faɗo a kansu so ne kamar makaho kamar gurgu kamar mara lafiya dan Allah ce laysa alal a'ma harajun wala alal araji harajun wala alal marid haraj wadannan an riga an musu uzuri mara lafiya gurgu makaho an riga an musu uzuri an gane ko amma in ba haka ba kowane ɗaya cikin daidaikun musulmi maza ya zama dole ya ansa kiran shugaba na cewa a fito a tafi jihadi mutum ba zai noke bai yake fita dan ba zaɓi ba ne ba tilas ne shari'a ta wajabta masa shine ma'anar wa izastum firtum idan an nemi ku fito dan tafiya jihadi fanfiru to lalle ku fito din kar ku noke to kaga a nan gurin akwai wata hikima ta nuna mana cewa ba a yin jihadi sai karkashin shugabanci sai in an samu shugabanci da ake yin jihadi don manzo Allah ce wa izastum firtum in an nemi ku fito waye zai nemi ku fito shugaba kenan sai an samu shugaban da zai kadaita kalmar shugaban da zai kadaita sahunku shugaban da zai kadaita al'umma gaba ɗayanta tare da bambancin yare tare da bambancin gari kila hada bambancin launin fata amma kowa ya masa baya shi ne shugaba to karkashin irin wannan shugaban da ake iya jihadi amma mutane yayin da suke tarwatse wancan shugabansa daban wancan ma shugabansa daban wanda ya yarda da shugaban wancan bai yarda da wannan ba wanda ya yarda da shugabansa bai yarda da wancan ba kila wannan ma ya kafarta wannan wannan ma bai yarda da musuluncin wannan ba irin wannan mutanen ba za su yi jihadi ba a irin wannan halin ba za su yi jihadi ba sai dai kawai ku fada ku da kafirai menene fada idan sun kawo muku farmaki ku kare kanku wannan kare kai ko ba shugaba ya zama wajibi kai an fahimta ku da wannan sai a ce fada suke amma ba a cewa jihadi ana fada tsakanin wa musulmai da kafirai amma ba jihadi bane saboda jihadi yana da tsarinsa ina fatan kun fahimta wa nabi abdullah jabir ibn abdullah al-ansari radiyallahu anhuma qala كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في غزاته فقال إن بالمدينة لرجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم المرض وفي رواية إلا شركوكم في الأجر رواه مسلم وانا حديثي أنكر بوش دقاء أبو عبد الله shine Jabir dan Abdullahi wato shi baban Abdullahi kuma mahaifinsa kuma sunansa Abdullahi al-Ansari wanda yake mutumin Madina ne Jabir dan Abdullahi yake cewa kunna ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi fi ghazatin a cikin wani yaki da annabi ya fita akan ce gaza ko a ce gazwa duk ma'anar su daya ghazatun ghazwatun duk abin da ake nufi da ɗaya daga cikin kalmomin nan guda biyu yakin da annabi yake ciki tare da sahabbai idan annabi baya ciki ba a kiran shi da suna ghazwa sai in annabi na ciki a ka'idar larabci mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani yaki da ya fita wani kai farmaki da ya fita to bincike ya nuna wannan yaki da annabi ya fita shine yakin tabuka wanda aka yi a shekara ta tara bayan hijira tabuka kuma gari ne da ke cikin kasar sham gaba da iyakar kasar Romawa can cikin daular Romawa daga Madina zuwa Tabuka a halin yanzu kilomita 600 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada mayaka suka tashi tun daga Madina zuwa Tabuka a ƙasa kilomita nawa 600 gashi lokacin ana zafi gashi lokacin ana cikin tsanani wannan shekarar ba a samu amfanin gona mai yawa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk tafiyar da annabi zai galibi in zai je yaki yakan yi sayan magana baya fitowa fili ya ce gari kaza za mu ci amma lokacin da za a tafi tabuka sai da annabi ya fito karrai sai tabuka za don kowa ya san irin shirin
amma da idan zai kai hari shi kenan sai dai ce gobe da za mu fita ta kofar kudu. To munafukai masu kunji tun sun ce za a fita ta kofar kudu, mu kaddara garin Kano kace za ka fita ta kudin garin Kano, kenan kofar Nasarawa ko da abin ko ina ne za ka fita ta kudu. To munafukai cikin dare sai su garza ya zariya su ce ai gashi nan za a zo a yake ku mutanen Kano na yaka. Idan annabi ya fito ta kofar kudu sai ya zaga wani sahabbai sai ya kofar arewa ya nan ka dan ka zo ko dan bata ko da magana. Kaga sun kai ji da basu ci nasara. Duk salon yaki dan kana shugaba su mabiya ba komai ake fara musu ba, abin da ya kamata su sani wanda bai kamata ba sai bayan abin ya tabbata. Kila kafin su gane za su zarge ka, za su zage ka, karka damu da wannan zagin ko zargin. Kai dai ba kan gaskiya kake ba, idan sun gane gaskiya sai Allah sarki da mun zaluncewa ne, ashe muna zamanin kaza ne ba kaza bane ba. To amma me yasa bai faɗa mana ba? Yau dan me zai faɗa muku? Bayan ba ku da rike asiri. Ba lalle bane sai ya faɗa musu. An gane ko? To da za a tafi yakin da muka sai da annabi ya bayani. An yi wannan yaki, an tafi wannan yaki a shekarar ta tara. Wannan yaki kafirai ne suka haɗu, waɗansu daga cikin Romawa da kabilar Lakham da kabilar Juzam da waɗansu tawaga da kabilun Larabawa cewa su zo su yi kwantan bona ga al'ummar musulmi su kawo hari Madina. Da annabi ya ji inda suka haɗa sansani suna so su taru sai ce mu kai musu farmaki a wajen kafirai. Da suka ji labarin zuwan annabi sai suka baje suka tarwatsa. Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Annabi ji ya zauna a wajen tsawon kwanaki bai ga kowa ba sannan ya dawo, saboda haka ba a kashe ko da tururuwa ba. Ashe kenan wannan ke nuna mana ƙaryar wani kasa da ake sayarwa na yakin Tabuka kafaran Tabuka ba kafaran wasa ne ba, da wani karni mai kai 100 da wani mai kai ne kafaran hira ne wani duk kitabun rasu ne wannan bayan da asali ya suke shirya duk jita-jita. Yakin Tabuka ba kashe kowa ba haɗa kowa ba haɗu ma tsakanin musulmi da kafirai guduwa su kai. Jabir dan Abdullahi ya ce mun kasance tare da annabi fi gazatin faƙala sai annabi ya ce inna bil madinati la rijalan, akan hanyar su ta dawowa kenan bayan sun tafiya kilomita 600 akan hanyar dawowa sahabbai suna ganin ga irin tafiyar da aka yi, ga yunwa ga kishirwa ga gajiya, sai annabi ke cewa inna bil madinati la rijalan, lalle a garin Madina akwai waɗansu mazaje masirtum masiran, ku da kuke tare da ni ba za ku yi tafiyar wani zango ba cikin zangon tafiyar ku, wala qata'tum wadiyan, ba za ku yanke wata tazarar tafiya ba. Asalin wadi a larabce shine faɗi da ke tsakanin dutse da dutse, nan ga dutse filin da ke tsakanin su ana kiran shi da suna wadi. Yanzu kamar filin da ke tsakanin gare da gauran dutse sunansa wadi a larabci. Annabi ce wa ma qata'tum wadiyan, ba za ku yanke wata tazarar tafiya ba ta fili da ke tsakanin dutse da dutse, illa kanu ma'akum, face sai sun kasance tare da ku. Habasahumul marad, rashin lafiya ne ya tsare su a gida ba su samu damar tafiya yaki. Me yake nufi sai sun kasance tare da ku, ma'ana sai sun yi tarayya da ku cikin lada. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, illa sharikukum fil ajri, face sai sun yi tarayya da ku a cikin lada. Su suna zaune a gida a kwance akan gadajen su na rashin lafiya, ko kun zo kun yi tafiya ga yunwa ga kishirwa ga doguwar tazara ga gajiya, amma tare da haka su ma za su yi tarayya da ku cikin lada saboda kyakkyawan niyyar su. Sun niyyaci fita yaki amma uzuri ya dabe bai siya hana su fita. Duk wannan ke nuna mana muhimmancin niyya ta gari a wurin dan adam musulmi. Shi yasa kullum ka zanto mai niyyar alkhairi. In ka niyyaci alkhairi ka aikata alkhairi ya zanto nurun ala nur. Idan ka nufaci alkhairi uzuri ya hana ka kasa cin masa wajen aiwatarwa, har yanzu kana da lada a wajen Allah ta'ala. Mahallin shahid gashi waɗansu bayan Allah suna zaune a Madina ba su da lafiya, amma annabi ya ce ba inda za ku yi wata tafiya ku yanke wata tazaran tafiya ko wani fili illa kanu ma'akum, ko kuma illa sharikukum fil ajri, face sai sun yi tarayya da ku a cikin lada, saboda sun so fita ba su samu fita ba, saboda uzurin da ke tare da su rashin lafiya ko wani sa cikin irin abin da ke iya hana mutum ya fita jihadi. To shine malamin ke kafa hujja da wannan hadisi bisa ga cewa ashe idan mutum yayi niyyar yaki sai bai samu daman yayi yaki din ba, za a ba shi lada. Haka idan mutum yayi niyyar aiwatar da wani aiki na alkhairi sai bai samu daman ya aiwatar ba, shi ma za a ba shi lada. To amma shin wannan na nufin za a baka lada daidai da wanda yayi? Ba ku ce komai ba. Annabi ya ce illa kanu ma'akum, face sai sun kasance tare da ku.
sannan ya ce a wata riwaya ce illa sharikukum fil ajri, face sai sun yi tarayya da ku a cikin lada. To tarayya nan da su a cikin lada zai dauki ma'anar tarayya wajen ku samu lada su ma su samu, zai dauka ma'anar tarayya wajen ku samu lada wato daidai da irin nasu. To wannan na nufin za su yi tarayya wajen lada kenan? To saboda da kyau, saboda ayat da ke cikin suratul nisa Allah ce la yastawil qa'iduna min al-mu'minina ghayru ulil darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurur rahim. Ma kamar an ce ulil darar kuma shi nake so in ji wani ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina waɗanda ke zaune a la yastawi alqa'iduna min almu'minina waɗanda suke zaune a gida cikin mummunai ba za su yi daidai ba ghairu ulil darari, ba waɗanda suke da uzuri ba, ba waɗanda suke da cuta ba, ba za su yi daidai ba tare da wa tare da masu jihadi wal mujahidina fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. sai Allah ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim al-qa'idina daraja. Ubangiji ta'ala ya fifita masu jihadi da dukiyarsu da kawunansu akan waɗanda suka zauna ba su jihadin nan ba da daraja. Amma sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowanne dai Allah ya masa alƙawalin mai al-husna aljanna. Da wanne da wanne? Da wanda ya zauna gida da wanda ya an fahimta ku, da wanda ya zauna gidan da wani kullum ya masa alƙawarin aljanna. Amma sai ce wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina, ai magana ta riga ta kare, ko da uzuri ko ba uzuri ne wanda ya fita ya filata. Yanzu misali mu kaddara wanda ya fita wanda yake fita ba da uzuri ba uzuri da ya hana shi fita amma sai yake fita, to wannan an iri shi dan ta iya wa jihadi shugaba ya ce a fita gaba ɗaya, yanzu su tumtar sun famfi, to kaga wannan rashin fita su laifi ne. Amma shugaba bai kira a fita gaba ɗaya ba, zuwa ya yi zaɓo ta tawaga waɗansu kafirai ne marasa kunya, za a iya haɗa rundunar mutum 100 su lallasa su, sai zan ɗauki mutum 100 aka tafi faɗa wa sauran jama'a ba. Kaga su suka je sun rabota da ladan, waɗannan ba a kira su ballanta na ka ce sun ki zuwa su samu laifi. Ina fatan ko fahimta, ba su da laifi tunda ba kiran su aka yi suka ki zuwa ba, kuma hari aka kawo gari ba su kare ba. Sannan kuma ba za ka ce suna da lada ba cikakke tunda ba su je ba, amma in ya zanto zaman da suke ciki zama da nazarin ko ta kwana, inda za a kira su da sun je kaga sun da kyakkyawan niyya, da haka suna da lada tare da dukkan wannan ladan, kuma dai ba su kai ladan wanda ya fita ba. Wa alaikum salam. Allah cikin wannan yake na tawakkal. Akwai kawo bin Ashraf da shi da mutane guda biyu. Shi ga abin da ya hana shi bane, su kuma me ya hana su fita? Ba ka abin al-Ashraf kenan, ka ibn Malik, ka abin al-Ashraf bai hude ne, ka ibn Malik. Bayanin su zai zo, hadisin su zai zo, da haka ban ce komai a gaba. Akwai hadisin su zai zo nan gaba cikin babu tauba insha Allah. Yana cikin hadisi mafi tsawo a cikin littafin nan. Da haka da kyale ban ce komai a kansa, mutum zan roƙa su. ma'akun dana nake so mutum abin da wato wannan Illa kanu ma'akun face sai sun kasance tare da ku, ana nufin ta fuskar lada. to ma'akun din nan nace akan mukalla ne ya nuna mana a bayanin wancan tauhidi da abin da suke cewa Allah yana ko ina, to ga waɗannan su ma suna gida an ce kuma su zai ɗauki wannan ma'anar, wato ma'iyya ba ta nuna cewa dole ma'iyya ce ta zaci ke. ko ina sai mutum yana baya nuna haka. Jazakallah. insha Allah. ورواه البخاري عن انس رضي الله عنه قال: رجعنا من غزوه تبوك مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ان اقواما بالمدينه خلفنا ما سلكنا شعبا ولا واديا الا وهم معنا فيه حبسهم القدر. وانا حديث امام البخاري يا رويتوشي تهنجر انس بن مالك. انس بن مالك خادمين لجد من الله صلى الله عليه وسلم. mahaifiyarsa ita ce ummu sulaym matar abu talha, an fahimta ko? Kuma anas dan malik yana cikin sahabbai masu falala, ya zauna tare da annabi ko shekara 9 ko 10 kamar yadda aka yi sabani. Ita cikin shekarun da ya tare da annabi bai taba ce mun dan me kai kaza ba, dan me ba kai kaza ba, a matsayinsa na yaron gida, saboda hakurin annabi da juriya. Kaga da ya ba za a ce bai masa laifi ba,
amma bai taɓa cewa ba dan me kai kaza, dan me kai sakaci ba kai kaza ba tsawon wannan shekaru. Yana cikin waɗanda ya dace da addu'ar annabi. Annabi ya masa addu'a ta Allah ya yawaita dukiyarsa, Allah ya yawaita 'ya'yansa, Allah ya koya ba shi 'ya'ya sun kai har 100 da doriya. Dukiya ko yana cikin gawatattun masu kudi a Madina. Dabinan kowa na 'ya'ya sau ɗaya a shekara da gozan Anas dan Malik yana yi sau biyu a waɗansu lokuta. Anas dan Malik ke cewa raja'ana min ghazwati Tabuk, mun dawo daga yakin da aka je na Tabuka ma'an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da annabi da mutum Allah tabbata gare shi. Fa qala sai annabi ce inna aqwaman bil madinati khalfa, lalle akwai waɗansu mutane a baya mu gunguro su baya a Madina. Ma salakna shu'ban ko shu'ub ko shi'ab kamar da suka ce, wato jami'in na kalmar shu'uba. Shu'uba kuma shine dukkan wata hanya da ke tsakanin duwatsu. Bambancin ta da wadi fadi ne, amma shu'ub ko shi'ib wato dan matsi da tsakanin dutse da dutse inda mai tafiyar kasa zai iya wucewa. An gane ku ya zama masana suke na Hausa. Ma salakna shu'ban yace ba mu taba kama wata hanya ba da ko wani matsatsi ko wani loko tsakanin dutse da dutse, wala wadiyan ba mu taba yanke wata tazarar tafiya da ke tsakanin dutse da dutse ba, illa wa hum ma'ana fihi, face su suna tare da mu a cikin sa. Yana nufin suna tare da mu cikin lada, duk da cewa mun fi su, amma dai su ma za su samu wani abu na lada saboda kyakkyawan niyyar su. Habasahumul udhr, saboda uzuri ne ya dabe bai su a gida ba su samu damar fita ba. An gane ko? وعن ابي يزيد بن معن ابن يزيد ابن الاخنس رضي الله عنهم، وهو وابوه وجده صحابيون، قال كان ابي يزيد اخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فاخذتها فاتيته بها فقال والله ما اياك اردت، فخاصمته الى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، فقال لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. wannan hadisi an karɓo shi ne daga Abu Yazid. Wannan Abu Yazid shine Ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhu. Huwa shi wannan marwayin hadisi wa abuhu da babansa wato shine Yazid kenan. An gane ko? Wajadduhu da kakansa su ukun gaba ɗaya sahabiyun, suna cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba karamin rabo bane, sun rabota da kasancewar su sahabbai. Idan an ce sahabi shine dukkan mutumin da ya tara sufa uku. Farko gamuwa da annabi, abu na biyu imani da annabi, abu na uku mutuwa bisa ga imani. Duk wanda ya dace da ya taba gamuwa da annabi ko da minti ɗaya ne shi, kai koda daga nesa ya ji annabi, kai koda makaho ne ya zo cikin turmusu zo ana taro annabi ya zo wucewa ta wajen, a halin kasancewar mutumin yana mai imani da annabi kuma ya mutu kan imani bai yi rinda ba, wannan ya dace da sahabantaka. Wannan shine abin nan yadda sahabi ke ta'arifin sahabi, definition din sahabi, mutumin da duk ya taba gamuwa da annabi. Baka cewa ya ga annabi, dai idan an ce ya ga annabi sai a ce to ina ga makaho wanda gashi ya rayu da annabi bai gaishe ba. Kamar Abdullahi bin Umar Maktum yana cikin masu kiran sallah masallacin, bai taba ganin sa ba tunda makaho ne shi. Da haka sai malamai suke cewa gamuwa da annabi ba ganin annabi ba. Kar a ce waye sahabi ka ce wanda ya ga annabi sai a ce to ka faɗi. Yanzu ka cire Abdullahi bin Umar Maktum daga cikin sahabbai, bai ko taba ganin dan shi bai taba ganin sa ba. Sai dai ka ce wanda ya gamu da annabi dai kenan, yayi imani da shi biyu kenan, ya mutu akan imani bai canja ba, ya zama shi ne sahabi. To ita sahabantaka zaɓi ne daga Allah. Ubangiji ta'ala ne ya zaɓe su zuwa ga lokacin da ya dace da lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da shi suka kasance tare da shi. A cikin dukkan ɗaiɗaikun musulmai tun daga lokacin da aka turo annabi zuwa lokacin tashin kiyama, ba wani mutum da zai kama kafar sahabi wajen falala. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ku zagi sahabbaina, ina rantsuwa da wanda rai da ke hannunsa, da ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud a ce zinari ne, ya ciyar da shi sadaka fi sabilillah, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Yace da bai kai ko da mudannabi ɗaya da sahabi ya bayar ba, yace kai ko da rabin mudannabi. Yanzu ka duba girman dutsen Uhud,
ko girman da a ce zinari ne ka ciyar fi sabilillah bai kai mudannabi guda ɗaya ba da sahabi ya bayar sadaka ko rabin mudannabi da sahabi ya bayar. Kaga wannan ba karamin fasala bace ba, ashe zabi ne daga Allah, ba ijtihadi bane ke sa ka zama sahabi. Ba a cewa ga wata addu'a ka yi ta yi har sai ka waye gari ka ji kayan an maka bishara ka zama sahabi daga yau. A wanda ya riga ya wuce, zabi ne daga Allah. Abdullahi dan Mas'ud ke cewa Ubangiji ta'ala ya leka zukatan bayi a ƙarshen zamani, ya ga mafi tsaftar zuciya gaba ɗaya ita ce zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da haka sai ya zabe shi ya turo shi a matsayin annabi na ƙarshen zamani, khatibun nabiyina wa imamul mursalin. Ubangiji ya kuma leka zukatan bayansa gaba ɗaya, ya ga gaba ɗaya tun daga lokacin annabi zuwa tashin kiyama ba mafiya falla irin sahabbai, sai ya zabe su ya kawo su suka yi zamani da annabi. Yace da haka ku kare haƙƙinsu, suna da martaba kwarai da gaske. To ka ku ayoyin Qur'ani sun yi bayanin martaba su. Ba wani mutumin da yake daidai da sahabi. Sahabbai gaba ɗayan su adalai ne yadda Allah ya adalta su cikin Qur'ani. Cewa adalai ba yana nufin sun zama masumai ba. Kai samu wani sahabi yayi kuskure, wani sahabi yayi ba daidai ba nan, ɗaiɗaikun laifuka a jingina masu sahabbai. Duk da haka wannan wato bai cire su daga matsayin da Allah ya ba su. Duk wani laifi da zaka jingina masa sahabi, kai yanzu a karni na 20 na miladiya kana jingina wannan ne bayan tun a karnin farko, wato a karni na 7 na miladiya din, tun a wannan karnin tuni Ubangiji ta Allah ya riga ya wanke su. Karni na 6 ko na 7 na miladiya an riga an wanke su. Yanzu kai ne ka ga laifin sahabi ka faɗa, kafin ka gani ka faɗa Ubangiji ya ce ya masa gafara. To me amfani kudin laifin? Ya kamata inda kana da adalci ka ce sahabi wani ya yi laifi, sahabi wani ya yi laifi, amma kuma Allah ba da labarin da ya yi musu gafara. Kaga nan gurin sai a gane kenan baka da wanda zaka zage shi ko ka ji masa mutunci. Amma sai ka ce ya yi laifi sai kai shiru, ba za ka kawo bayani kuma Allah ya masa gafara. Dan Allah ce laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina tabawwa'u fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazibu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Ubangiji ya karɓi tuban sahabbai, ya karɓi tuban annabi, ya karɓi tuban waɗanda suke tare da shi daga cikin almuhajirun masu hijira wal ansar da mazauna Madina. Almuhajirun waɗanda duk suka yi hijira suka je Madina, al ansar mutanen garin Madina, wannan da ba su da sahabbai. To Allah ce ya karɓi tuban su gaba ɗaya a cikin ayoyin suratul tauba. Suratul tauba tana cikin ƙarshen abin da aka saukar a Madina, ko ka ce tana cikin surorin Madina wanda ba wani hukunci da ya shafe hukuncin da ta tabbatar. To kaga kenan wato Ubangiji ta Allah da labarin ya musu gafara. Da haka sahabantaka babbar falala ce. Da haka yadda at-taura da linjila suka yi bushara da zuwan annabi, haka at-taura da linjila suka yi bushara kuma da matsayin sahabbai da siffofinsu. Allah ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Sai aka ce Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ma'ana jakada ne daga wajen Allah. Wallazina ma'ahu waɗanda suke tare da shi fa ga siffofinsu, ba sunayensu aka faɗa ba, siffofinsu ashidda'u 'alal kuffari, wato ainihin masu tsananta wa kafirai ne, amma ruhama'u bainahum masu jin kai ne tsakaninsu da juna. Tarahum ruk'an sujadan, zaka suna ruku'i da sujuda, sallah kenan. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalan Allah da yaddarsa. Simahum fi wujuhihim min athar sujud, alamomin su ba a fuskar in gani ka san mutane ne managarta, dan zaka guraben sujuda a cikin fuskokin su. Sai aya ta ce zalika masaluhum fi tawrati, abun nan da aka faɗa shine siffar su a cikin at-taura. Wa masaluhum fil injili, shine siffar su a cikin linjila. Siffar su kenan a cikin at-taura, siffar su kenan a cikin linjila. An gane ko? Da haka sahabbantaka babbar falala ce. Da haka Abdullahi da Umar ke cewa sa'a daya da sahabbai suka tsaya tare da annabi ta fi duniya da abin da ke cikin. Wannan bawan Allah mai suna Yazid, wato Abu Yazid shine Ma'an ibn Yazid, da Malik ke cewa gaba ɗayan su sahabbai ne, shi da babansa da kakarsa. Kala yace kana abi Yazid, mahaifina Yazid ya kasance akhraja da nanira, ya fitar da waɗansu dinarai ya tasaddaku biha da zai bayar da sadaka da su. Waɗansu malamai suka ce sadaka ta zakka, waɗansu malamai suka ce a'a sadaka ce ta nafila ta ganin dama. Fa wada'aha inda rajulin fil masjid,
sai je ya ajiye wannan dukiya da ya fitar a wurin wani mutum a masallaci, wato ya ba shi wakilci ya ce wannan zakka ce na fitar ko wannan sadaka ce nake so in yi, na wakilta ka tsakani da Allah ka raba ga waɗanda suka cancanta. To da wannan ne malamai suke cewa ashe wanda zakka ta wajaba a kansa ko wanda ya niyyar yin sadaka ta nafila ba tilas bane sai ya ɗauka ya miƙa da hannunsa, ya halatta ya wakilta wani amintacce da ya san zai raba wannan abin ga waɗanda suka cancanta. An gane ko dan gashi da ya fitar bai raba ba sai je ina, sai je masallaci ya ga wani bawan Allah sai ya ajiye ta a wurin sai ce gashi wannan ka raba zuwa ga waɗanda suka cancanta. Dan sai ya ce fajitu sai na zo fa akhastuha, sai na karɓi wannan dukiyar a hannun bawan Allah da aka tsara wakilcin rabawa, yana rabo ni ma na zo na ce ya bani, gashi kuma kakana ne fitar da wannan dukiyar sai a bayar sarka. Fa ataituhu biha, sai na zo wurin mahaifina da wannan dukiyar. Fa qala sai ce wallahi ma iyyaka aradtu, yace wallahi ba kai ne niyyar ba, ni dai na niyyar wannan sarka in ba miskini, dan me zaka je ka karba, ni dai ba kai ne niyyar ba. Dan kuma yace fa khasamtuhu ila rasulillah, wato ban na san kenan dan yaje mai da wannan dukiya dan a bayar da ta ga talakan da ba shi ba. Dan kuma yake yadda ce ni ba zan bayar ba tunda na riga na karba ta zama ta. To uban bai ce dan ya masa rufushin kunya ba, bai damu da wannan ba. Yanzu kowa na neman waye ya dace da daidai tsakanin da uba cikin tunaninsa. Da haka dan yace fa khasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na kai karansa wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata da shi. Shi da malamai suke cewa wannan na nuna halaccin da ya kai karan ma. Ya zaki dauli ka ce da musu su, wanda baka suru zai musu. To wadansu malaman suka ce idan abu na jayayya ne uba ya ce ɗa ya ce kuma da yana so a aiki da shari'a, mahaifi kuma na so ya aiki da shekarunsa, ya sa wannan safin karfi da shekaru, to babu laifi ya kai shi karar wurin malamin da ya san zai faɗakar da shi gaskiya, kamar yadda wannan ɗayi wato ya kai kara zuwa ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko yace fa khasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kai shi kara wajen manzon Allah, na faɗa masa ga abin da ya faru, mahaifina ya fitar da dukiya sadaka ya bayar da wakilci a masallaci, na zo na ga yana da sha'awa na karba, na zo gida shi kuma ce bai yadda ba, yanzu yaya za a yi? Faƙala sai annabi ce laka ma nawaita ya yazi, kai yazidu abinda kai niyya na sadaka ya tabbata gare ka, wa laka ma akhasta ya ma'an, kai ko ma'an abinda ka riga ka karba din nan ya tabbata gare ka. Niyyar kai ta ka ba talaka, wannan niyyar da ita Allah zai maka hukunci, ko da ta kuskure ta samu wanda ba talakan ba. Kai kuma abin da ka karba a lokacin da ka karba kana da mabukatan sa ba hannun mahaifin ka karba ba, wannan babu laifi a kanka. An fahimta ko? Yanzu wannan mai kirunawa abin da sa malamai suka yi sabani kan cewa dukiya ce ta zakka, dan saboda idan zakka ce baya halatta uba ya fitar da da ya bai, wato ya fitar da zakka ya bai mu dansa. An fahimta ko? Sai suka ce to nan bai halatta ba, amma idan uba ya fitar ya bayar da wakilci a raba wannan dukiya sai ɗa ya je karba a hannun wannan mutumin, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, saboda wannan hadisi laka ma akhasta ya yazid, laka ma nawaita ya yazid wa laka ma akhasta ya ma'an, yace kai yazid abin da ka niyyata ya tabbata gare ka, kai ko ma'an abin da ka riga ka karba ya tabbata a gare ka. Waɗansu malaman sun kafa hujja da wannan kan cewa kenan in bayayya ce ta hannu da hannu ko baya bai wa ɗa zakka, wannan bai halatta ba, amma ya bayar da wakilci a rabar, ɗa ya ga yana da bukata ya je zagaye ya karba, ko uban ya sani daga baya zakkar uban da ta tabbata gare shi, shi kuma ɗan abin da ya karba kuma ya halatta gare shi, tun daga shi annabi ya tabbatar da wannan. Amma waɗansu malamai suka ce wannan sadaka da wannan bawan Allah ya bayar sadaka ce ta nafila ba ta zakka ba ce ba, da haka sai annabi ya tabbatar da ita. Amma dai itlaq ne a cikin hadisin, ba kadan da cewa sadaka ce ta nafila ko ta zakka ba, abinda dai wannan ke nunawa ko da ta zakka ce ya halatta. Za mu karfafa wannan da wani hadisin da ke cikin Bukhari, wanda wani bawan Allah ya fitar da zakka, da ya tashi bayarwa sai ya je bayo mai dukiya, sai aka waye gari shi bai san mai dukiya bane ba, sai aka waye gari ana cewa wani ya bayar da sadaka ga waɗanda ma ba su cancance ba su zakka ba ya bar su, kaga shi ba da niyya ba. Ya sake fitarwa gobe ya bayar sai ya bai makaruwa, ka
ce a kuma yanzu zakka ma har da karo yake baiwa ya sake fitarwa wa shigari ya bayar da zakka kuma sai ya bai ma wani kasurgon barawo zakka kuma har yan fashi da makami yake baiwa duk a cikin abin nan da ya guda uku shi ne na bada uzuri ya Allah ne dai ba su ne niyya ba ga abin da na niyya shine in ba wanda ya cancanta karshe annabi ya nuna zakkarsa ta tabbata wannan mawadacin da ya ba mai yiwa baya fitar da zakka yanzu da ya ga an bayar a koya masa fitar da zakka wannan barawon da ya ba mai yiwa bukata ce ta tilasta shi zuwa ga yan sata yanzu an ba shi zakka mai kauri ya samu jari sai ya samu rufa a kasuwar sabon gari wannan karuwar da ya ba wannan mai yiwa abin da ya tilasta ta zuwa ga karuwanci ta sayar da mutuncinta yau ce rayuwa ce ta yau ubanta baya da rai ko uwanta ba ta da rai mareniya ce kuma ba mu da tsari na zamantakewar jama'a da zai lamunce mata rayuwa cikin sa'ida sai ta tilasta zuwa ga ta bayar da mutuncin kanta kafin ta rayu idan ta samu zakka mai kauri kaga ta samu wannan jari da za ta sana'a ko ta cikin gida ce ta sai keken dinki ta sai wani abu ta yi wani abu ta yi wani abu da za ta samu sana'a kila ta daina kenan ina fata an fahimta a take sai da annabi ya tabbatar da wannan zakka ta yi to kaga duk wannan na nuna wannan mawadaci ya ba a bashi domin Allah ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin al amil har zuwa karshe wanda shi wannan da aka ba mawadacin baya cikin jerin takwas din nan amma tare da haka zakkar ta yi tunda ba niyya bane wannan ke nuna idan mawadaci ya fitar da zakka ya baiwa wani mutumin da yake tsammanin talaka ne ashe ba talaka bane ba irin mutanen da suka iya cin hatsi da wasu ake cewa masu iya cin hatsi yana da kuɗi ma tsare a gida da banki da ina ne da sauransu amma kullum da rigarsa guda ɗaya sai aka ɗauka talaka ne sai aka bashi shi a ƙa'ida in ya san hukunci bai halatta karma ba dan in ya ci haram annabi ya ce sarka ba ta halatta ga modaci wallahi ya ci ya ci haram kun gane da kyau shi wanda ya bashi ba tare da dan saboda ya jahilci halinsa ba da laifi wajen Allah amma in ya san cewa mawadaci ne ya dauka ya bashi to shi ma sun zakka sa bata ba to ka ko yanzu akwai attajiri da ba sa bayar da zakka sai ga mai kuɗi dan uwansu shi za su ba zakka akwai wanda kuma suke dabara zakka ce suka fitar amma sai su rinka bayayya tsakaninsu da juna ni idan na fitar sai in kai gidan abokina shi ma fa yana da kuɗi fa ya raba matansa da ƴaƴansa da waye na shi ma idan ya fitar sai ya raba ƴaƴana da matana kaga duk wannan dabara ce ba a yi wa Allah ta'ala wai wannan duk ko ta halatta an gane ko ko da shi dan ne ya fitar da ciyarwa uban ba zai bashi ba uban ba zai bashi ba zai bashi ba Allah tun komai ba dan fashin da sani ba a shi wannan zai bashi ba sai da in ya wadatu kan cewa abin da ya tilasta shi ne wannan saboda yana cikin masu ta'addanci ya kamata ya baiwa waɗanda suke za su yi wa Allah da na shi wannan mutumin kamar misali suka shirya cewa zai kai wani in ya so zai karba shi ma idan aka yi da shiri ba ta yi ke kamar yadda aka yi yadda shi uban suka yi ya ce zai kai wani sai zai karba tunda ba tare da ya bashi hannu a wannan industry ya yi ba abin da kaga niyyar su ta lalace yanzu abin da za ka kalla niyya shi yasa annabi ce laka ma nawaita abin da yayi niyya na wannan cewa abai wa talaka to ya tabbata gare shi ko da ku ta fada hannun wanda ba talaka ba ko da ta fada hannun wanda bai cancanta ba ya dai tabbata gare shi ka fahimta da kyau wa na abi ishaq wannan hadisi imam al-bukhari da ya rawaito shi hadisi na gaba wa na abi ishaq sa'ad ibn abi waqqas malik ibn uhayb ibn abd manaf ibn zuhra ibn kilab ibn murra ibn ka'ab ibn al-ayyin al-qurashi الزهري رضي الله عنه أحد العشرة المشهود لهم بالجنة رضي الله عنهم an karɓo wannan hadisi daga Abu Ishaq wannan alkuniya sakina alkuniya shine a ce maka baban wane ko a ce maka dan wane wanda shine laraba ki kira alkuniya kamar yadda muka faɗa wato abu ne mai kyau ba tilas bane sai kowa ya alkuniya amma yana da kyau mutum ya alkuniya a rika ce maka baban wane Abu Fulan ko a ce maka dan wani to shi Abu Ishaq din nan sunansa shine Sa'ad ibn Abi Waqqas an gane ko Sa'ad shine sunansa ibn Abi Waqqas dan Abu Waqqas wato alkunyar babansa kenan Malik ibn Uhayb wato sunansa shine Malik ibn Uhayb sunan babansa kenan ibn Abd Manaf ibn Zuhra har zuwa karshe ibn al-Ay al-Qurashi ba Qurashi az-Zuhri an kabilan Banu Zahra ko abin nan yana cikin wato a cikin wani reshi daga cikin Qurayshawa ahad al-ashrati al-mashhud lahum bil janna yana cikin mutum goma da aka yi musu bishara da aljanna
sahabbai gaba ɗaya kowa dan aljanna ne kamar yadda aya ta tabbata cikin suratul tauba, amma yana daga cikin falala a ware ka da sunan ka abada ba a ambace ka cikin taro ba. Kan fara ko za ka ce duk wanda ke cikin masallacin nan ya dace da kaza, sai kuma za a ce musamman wani da wani da wani da wani, sai aka yi shiru. Yanzu waɗanda aka zana nan guda biyar sun zara sauran kenan. To su waɗannan goma sun tabbata cikin hadisi a jere. Manzon Allah ya ambace su hadisi a jere, ya fara da Abubakar zuwa na ƙarshen su. Yace Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna, Ali fil janna, Sa'd bin Abi Waqqas fil janna, Talha bin Ubaydillah fil janna. Kaza har ya jera guda goma. Yace duk yan aljanna. Sa'd bin Abi Waqqas yana cikin su. Gashi na cikin al-muhajirun wanda hijira ya zuwa Madina. An bayyana ko yana cikin kuma as-sabiquna. المشهود له بالجنة رضي الله عنه قال جاءني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم yace manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya zo min ya'uduni domin ya duba ni ama hijjatul wada a shekarar da yayi aikin hajjin ban kwana, ya zo ya duba ni da min waje in ishtadda bi saboda wata cuta da ta tsananta gare ni. Alwaja'u shine almaradu, saboda wata cuta da ta tsananta gare ni. Wato wannan sai nuna min halarcin duba mara lafiya, ko ka ce mustahabbancin gaida mara lafiya. Idan dan uwanka musulmi ba shi da lafiya, ko a gida yake ko a asibiti ne, kun saba kuna sallah a masallaci tare, sai ka duba sallah azhar da la'asar ba gan shi ba, lafiya za ka ce ai ba da lafiya yana gida, to sai ka je ka dubo shi, wannan sunna ce. A yana asibiti sai ka je ka dubo shi, duk wannan sunna ce. An fahimta ko? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin sahabbai sai yake tambaye su man asbaha minkum al-yawma sa'iman, yau waye gari yana azumi, sai Abubakar sai gani. Man at'ama minkum al-yawma miskinan, a yau waye fitar da dukiya ya ce da miskini mabukaci, Abubakar sai gani. Man ada minkum al-yawma maridan, a yau waye ya duba mara lafiya ko a gida ko a asibiti, Abubakar sai gani. Man tabi'a minkum al-yawma jinazatan, yau waye aka binne gawar dan uwansa musulmi da shi, Abubakar ce gani. Annabi ce majtama na tibarin illa da kalal janna. Al'amuran nan ba za su taru ga mutum ba face sai ya zama dan aljanna. Ciyar da miskini, gaida mara lafiya, ciyar da miskini, gaida mara lafiya, kai dan uwanka musulmi, wato aje abin da shi tare da kai, azumi na nafila akai irin wanda ya dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ababai da ke sinadarin shiga aljanna. Mara lafiyar nan ko da bai da kokobo, ba bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, da mai gadin gidanka da babban makwabcinka wanda yake gawataccen altaziri ko na jami'in gwamnati, ka ɗauka duk ɗaya ne, wanda duk bai da lafiya cikin su yana da haƙƙi na ka je ka duba shi. Da makwabcin ka talaka da makwabcinka mawadaci, da makwabcinka mai dukiya da mai gadin makwabcinka na biyu ko na uku da bai da lafiya, duk ɗaya ne a wurin Allah ta'ala. Dukkan su ba musulmai bane ba, sifan ya zanto wani ba musulmi bane ba. An fahimta ku? To saboda haka wannan ita ce rayuwa mai kyau da addinin musulunci ke tsara wa mutane. Duk idan muka yi kokari muka yaƙi zuciyar mu kan irin waɗannan halaye na gari, kai kanka rayuwar za ta fi maka daɗi. Kuma kai kanka a siyasance, dan Allah da ka tarawa kanka masoya da ka tarawa kanka makiya, wanne fi maka alkhairi? Gara ka tara masoya. To irin wannan halayyar, an yi mutuwa a nan gudan an ganka kaji, an je binne wani talaka da kai, mai kuɗi da kai, wani mara lafiya a gida ko a asibiti talaka kaji, mai kuɗi kaji, kowa kaji, yanzu Allah ba ka zama abin kauna musu ba. Ka kana tarawa kanka mai masoya, kana tarawa kanka masoya, ba alkhairi bane ake tara kanka makiya. Amma ka ki zuwa nan, ba ruwanka da kowa, ka wadata da kowa, baka bukatar kowa a wurin komai, kar kowa bukatar komai a wurin ka rika koma. To abin da zai faru wata rana da aka mutuwa a gidanka, sai ka ga makwabtan nan da kare da kuma su kake nema, da Allah akwai jana'iza a nan gudu, sai su yi banza da kai, ka ji nan akwai jana'iza nan, sai kowa ya baje. To ka tara kanka abokan adawa, wata rana baka nan ka yi tafiya a gidanka, wani abu na iya faruwa na rashin jin daɗi, rashin lafiya ko waninsa, ba wanda zai kawo ɗauki saboda makotanka idan kana mu'amala mai kyau tsakaninka da su. Ba haka bane ba? Kafin wani abokinka na nesa a buga waya a faɗa masa ya zo, ya taho fetur ya ƙare a motarsa, duk wanda ba za ta iya faruwa ba, makocinka shine wanda zai fara zuwa da. To dan saboda haka ya kamata mu kiyaye haƙƙin zamantakewa. Hikimar musulunci sai aka tsara mana mu haɗu a masallaci mu rinka sallan jami'i, ai dan mu san juna ne.
dan mu rika mu'amala da juna, mu rika tuntubar halayen juna, mu rika tuntubar halin da dan uwan ke ciki, duk wanda yana da kyau rayar da wannan a tsakanin Allah shi mana gaban kasa. Mahallu shahid dai gashi annabi na duba mara lafiya, wato wannan hadisi na nuna mana halaccin ko shar'antuwar duba mara lafiya. Abu na biyu kuma da hadisin zai nuna mana ashe mara lafiyar nan ana iya zuwa a dubo shi ko da mai dubawar ya fi shi daraja. Yanzu dan Allah a duk duniya wa kai girman annabi, wa ya kai waye kamar ka, wa ya san asali ya naka, wa ya samu irin rabanka, tunda Allah ya yabe ka duka wanda yake ka bai gaba sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai matsayin farcen annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya, shine shugaban shugabanni, amma dai ya duba ɗaya daga cikin wadanda yake mabiyansa da shi da kansa. Akidar da kana shugaba ta fuskar mulki, dan kana shugaba ta fuskar mukami, kana shugaba ta fuskar dukiya, wannan ba shi ke nuna ba za ka je ka dogo wa fadar ka ba in ba da lafiya. Ba shi ke nuna ba za ka je ka dogo yaron ka na gida ba in ba shi da lafiya. Kai za ka je ka duba shi, ba kana son lada ba ne gurin Allah? To dukkan waɗannan ababai sai mutum ya yi yaƙi da zuciya. Ka kaurace wa rayuwar da mutane ke ciki, ka tattare karkashin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gyare duk wani abin koyi cikin mutanen garin ka ko kasar ka, kamar yadda annabi shine abin koyi ka. Dan Allah ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Wai dan me mutum yake zama abin koyi a wurin mutane? Wani fa yana zama abin koyi kawai dan an san shi. To yanzu dan Allah cikin kafirai da wanda yake ba kafirai ba a duniya gaba ɗaya wa aka sani irin manzon Allah. Mai san shi ya san shi, mai kin shi ma ya san shi. Dan ya san shi yasa yake san shi, shi ko mai kin shi ya san su kuma yake kin shi. Wannan ba sanayya bace ba? To wanda ya samu waye kuma zai tara masana a duniya da suka san shi sama da manzon Allah. Dan kwallon ba kawai mutane suka sani sai su rinka sanya tufafi irinsa. Dan kwallon in ya shahara sai kamfani ya sayi shi rinka tallan makilin da shi. A ga hoton shi ya rike makilin din kawai dan kusa ya tunda ana sai shi cikin zama. Supporters na kwallon kafa sai su saya. Ko ya rinka tallan Panadol ko bazooka su. Wannan zai yi ba. To dan menene sani shi kawai ba a kan dan girman Allah. To dan me ba za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da yazo ya duba ni, wannan ya faru ne a hajjatul wada a shekarar da annabi ya aikin hajji na ƙarshe. Min wajen ishtar da bi fa qultu ya rasulullah, yace sai nace ya manzon Allah, inni qad balagha bi min alwajhi ma tara, hakika ni ya isa gare ni na irin nau'in cuta daga gani, wato cuta ta kai mai inda ta kai kamar yadda kake iya gani. Wa ana zu malin, ni ko ina da dukiya, wa la yarsuni illa ibnatul li, ba mai gado na sai ya ta guda daya, ga kuma dukiya ina da ita. Kai ko ya duk abin da magaji ya bari ko da ita kadai ce, abin da baban ta ya bari da abin da ta samu dukiya ne, dan rabin dukiya ne. Afa a tasadduqu bi sulusai mali, yace shi zai yi sadaka ne da 2/3 dukiyata, wato yana neman izini wajen tun da ba mai cin gadon sai ita kadai, yana ganin dukiyar ta mata yawa, ya kasa dukiyar gida 2 mana, gida 3 mana, ya dauki 2 ya bayar sadaka, ɗaya ya bari in ya mutu da gada. Afa a tasadduqu bi sulusai mali, qala la, sai annabi ce a qultu fa shatru ya rasulullah, yace to shatrin dukiya fa rabin ta fa in raba ta tsakiya in bayar da rabi in da mutu ta ci sauran. Fa qala la, annabi ce a fa qultu fa thuluthu ya rasulullah, yace to in bayar da sulusun dukiya mana ya annabin Allah. Qala, sai annabi ce al-thuluth wa thuluthu kaseer aw kabir, yace sulusi 1/3, 1/3 ba ko ai yana da yawa, ko ya ce kathir yana da yawa, ko ya ce kabir ai 1/3 ma mai girma ne, abu ne mai girma. Ɗaya cikin kalmomin nan annabi ya amfani da su, marwacin hadisi ya manta kowace shi, amma dai ma'anarsa na koma ta zama ɗaya. In an ce mai girma ne kaga abu ne mai yawa, ya ce mai yawa ne abu mai girma ne. An gane ko? To da wannan ne malamai ke cewa shi wannan sadaka da yake nema annabi ba shi izini, yana nufin zai wasici ne. Wasici shine kana da dukiya sai ka bayar da wasici ga wani amintacce cikin mutanenka, danginka ko abokanan hulɗa na gari, cewa ko da bayan na mutu kaza da kaza da dukiyata a bayar da shi sadaka ga miskinai, a bayar da shi sadaka ga ɗalibai masu neman ilimi, a bayar da shi sadaka ga marayu, ka dai faɗa ka ce a bayar da shi sadaka, ko ka faɗi sunan wani ka ce a bashi ko bayan ka mutu. To wannan wasiya ɗin
abu ne shar'antacce a musulunci kuma ana bukatar mutum ya yi shi. An bayyana ko ana bukatar mutum ya yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar da sahabbai dangane da yadda cewa duk wanda yake kaunar Allah yake kaunar dacewa da kiyama kar ya bari a ce ana kwana uku ba tare da ya rubuta wasiya, kai kar dare ya wuce ba tare da ya rubuta wasiya ya tsora a matashin kan gadansa ba, ta yadda ko ya mutu ya ce ga yadda za a yi da dukiyarta. To wannan abin da za ka bayar na wasiya ɗin ga ka'idar musulunci ba za ka bayar da rabi ba, dan rabi ya yi yawa. Ba za ka bayar da 2/3 ba, 2/3 ya yi yawa. To nawa za ka bayar? Za ka iya bayar da 1/3. Waɗansu malaman ma suka ce a'a sai dai abin da bai kai 1/3 ba, kamar 1/4, kamar 1/5, 1/10 har zuwa 1/100. An gane ku? Suka ce saboda me? Suka ce saboda annabi ya ce as-sulus kasir. Ai 1/3 ma yana da yawa, wato kenan annabi ba da goyon bayan sa ba za a yi. To waɗanda suka ce a'a in ya kai 1/3 zuwa abin da ya kasa wannan babu laifi. Suka ce a annabi ya ce yana da yawa amma bai hana shi ba. To amma dai abin da yake mafi Abdullahi na Abbas ce in dai da zai ki abin da yake mafi kyau mutum ya bada 1/4 zuwa abin da bai kai haka kamar 1/5. Ma'ana dukiyarka kana da miliyan 4, miliyan 1 sai ka ce ko da bayan na mutu wannan a rabawa miskinai sadaka, ko ka ce ko da bayan na mutu wannan a bayan zuwa ga kwamitin masallacin wuri kaza, ko da bayan na mutu wannan a gudanar a sa asusun makarantar islamiyya ta unguwa kaza na suna da himma, ko da bayan na mutu wannan a bayan zuwa ga marayun gidan wani wansu ya daɗe da mutuwa mahaifinsu tana cikin halin da kai ba mai ciyar da su, a ɗauka a ba su wannan a cikin halin ciyar da su abinci da biya musu kuɗin makaranta. To ka ba da 1/5 kenan? 4. Idan miliyan 4 ne ka ba da, idan miliyan 5 ne ka ba da 1/5 kenan. Ma'ana dai 1/3 zuwa abin da yake a baya. Wannan ya halatta mutum ya yi wasici. To shine annabi ce masa as-sulusu kabir aw kasir. Yace innaka an tazara warasataka aghniya. Manzo Allah ce da shi a ce ka bar ƴaƴanka an tazara ka bar ƴaƴanka bayanka warasataka wato magadanka kenan aghniya suna wadatattu da dukiya khairun min an tazarahum ma'adatan yatakaffafuna nas. Ya fi alkhairi saboda ka kyale su suna talakawa yatakaffafuna nas suna mika tafin hannu ga mutane suna allazi wahid. Wato annabi bayan a bar wani abu na dukiya domin magada kar su tozarta. To hikimar da ke cikin wannan shine galibi mutum ya tashi mutuwa kila ya bar ƴaƴa suna yara kanana ba su kai karfin su nema wa kansu abinci ba. In ba su da halin da su ciyar da su ko ba su samu ciyar da su ba cikin dangi me zai su kenan ba sai bara ba. To sai ce ka bar su da wadata din shi ya fi alkhairi saboda ka bar su suna ƙanana ƴan tabilo suna mika hannu ga mutane shine ya takaffafu da nas. Wa innaka lan tunfika nafaqatan tabtagi biha wajha Allah. Yace wallahi ba za ka ciyar da wata dukiya ba da kake neman yardan Allah da ita illa ujirta alaiha face sai an baka lada akan ta. Hatta ma taj'alu fi imra'atika, hatta abin da kake sawa a bakin matarka, ma'ana ciyar da iyalinka da kake yi, cefane da za ka kawo gida, rigar sallah ko atamfar sallah, tufafin sallah da za ka ɗinka iyalinka shi kanshi akwai lada a ciki. Abin da ake bukata a lokacin da za ka yi ka sanya niyya, domin yana mala amalu niyya. Magi ya kare sai ka kudura niyya, zan ce da magi fi sabilillah. Gishiri ya kare sai ka kulla niyya, sai ka je ka wuce bane mai kyau, to wannan duk sai ka samu lada a kai. Shi ne bambancin magidanci da goro ɗin ke. Shi magidanci zai samun lada ta waɗannan hanyar ciyar da iyali, goro ku ba ya ciyar da ku. Sai da ciyar da shi ko? To shi yasa wanda ya fi kuma mata ɗin kuma kaga ya fi wahala ke. Gurgurdan yadda wahala ta karu gurgurdan yadda lada zai karu. Wannan ba yana nufin shi kenan ka har ka ce to mallam ya ce din mu je mu kara aure. Halin kai ka san abin da kake samu a wata bai kika rike biyu ba. Ni ban ce haka ba. Kana da abin da zaka rike biyu sai ka yi, kana da abin da zaka rike uku, kana da abin da zaka rike hudu, wannan sai ka yi. A'a kana da shi din ma amma kai rayuwarka ka saba da wancan ta yadda idan kawai kishiya ba za ka iya mata adalci ba. To kaga a nan gurin duk wanda ke jin tsoron ba zai iya yin adalci ba mafi alheri shine yayi ya rike mata daya. In kaftum Allah ta dilo wa wahidatan aw malakat aymanukum, wanda san ba zai yin adalci ba sai rike tsaye ta zama da ita haka. An gane ko? Amma dai abin da wato abin da nake so in dora muku kai cewa duk abin da zamu ciyar da iyalanmu wato babu hasara a ciki. Mutum akwai lada a ciki, da haka kare damuwa ce kawo kaza
matakar abu ya zama dole rayuwa, matakar abu zai ƙara walwala, duk abin da ka kawo ma iyalinka kana da lada mai yawa a ciki, musamman kana yi da kyakkyawan niyya. قال فقلت يا رسول الله أخلف بعد أصحابي سعد بن أبي وقاص yace sai na tambaye manzon Allah nace shin kuwa za a bar ni a bayan sahabbaina, ma'ana abokanena da na saba da su yau da gobe, so ne za su riga ni mutuwa ko ne zai riga su mutuwa? ukhallaf, shin za a halifantar da ni ba da ashabi bayan sahabbaina? qala sai annabi ce innaka lan tukhallafa. Annabi bai bashi ansar cewa za a halifantar da shi ko ba za a halifantar da shi ba. Abin da ya tambaya daban, amma annabi zai bashi wata ansa daban. Yace innaka lan tukhallafa, babu yadda za a barka ka zama mamayi, wani ya mutu kai kana nan da rai, fata amala amalan, kuma ka aikata aiki na gari, tabtaqi bihi wajha Allah, kana neman yardan Allah da shi, illa izdatta bihi darajatan wa rifa, ba ce sai ka ƙara samun daraja a wurin Allah da daukaka duk aikin da zaka yi na gari. Wala laka an tukhallafa, mai yiwa kin kila halifantar da kai bayan sahabanka, ma'ana da abokananka su mutu kai kana nan da rai, hatta yantafi bika aqwam, waɗansu mutane su zo su amfana da kai, wa yadurra bika akharun, waɗansu kuma su cutu a sanadiyarka, waɗansu su amfana da kai ka taimaka ma rayuwarsu, ka yi musu kaza kada sun amfana da kai kenan, waɗansu su cutu a sanadiyarka, ma'ana su shiga haƙƙinka, su zage ka, su ci mutuncinka, ba su ne suka cutu ba tun da sakamakon yana jiran su wajen Allah. Ko kuma waɗansu su cutu da kai shine kafirai, wato kai kana cikin barada idan ka fito wajen yaƙi za ka lallasa su. Duk dai annabi da ya faɗi wannan, malamai na ɗaya daga cikin waɗannan fassara game da wannan. An gane ko? To annabi bai fito karara ya fara Sa'ad bin Abi Waqqas cewa za a rada ka, ba ya ce la'allaka an tukhallaf. Amma ƙarshe abin da ya faru shine bayan rayuwar annabi ma Sa'ad bin Abi Waqqas ya samu rayuwa mai tsawo har sai da aka bude Iraki tare da shi, kuma da dama daga cikin mutane suka amfani da shi a cikin addini saboda karantarwarsa. An gane ko? Sa'ad bin Abi Waqqas in ban manta ma ai shine shugabanci yakin Qadisiyya da aka yi na rusa daular Farisawa a lokacin Umar dan Khattab. Kaga in tafa bihi aqwamun wa tadarrara bihi al-akharun. Farisawa sun cutu ko a sanadiyarsa. Lokacin bayan da lafiya ma akan wata rumfa yake, amma yake tsara komandojin yaki, kai wani ku je wuri kaza, wani ku shiga wuri kaza. Bayan da lafiya yana da kwance, amma yake ba da komanda. Ayi kaza a bar kaza, ko ina ya sarrafa sojoji har aka ci nasarar wannan yaki. To dan saboda haka ya samu dacewa, wato kamar annabi ya ba da bishara ne a fakaice kan cewa zai rayuwa mai tsawo, kuma karshe ya sami wato ainihin wannan rayuwa mai tsawo. Hakan makalla. Na. Wannan ya ce ai a ukhallifu fi makkata ba'da ashabi wa sirafihim ma'aka. Wannan wata fassara kenan. Na'am. Ba dai ce daga cikin fassara, amma ba wannan ba ta ce mafi rinjaye. Na'am, sani. Waɗansu sun fassara da wannan cewa shin yana nufin za a kyale shi ne a Makka ba zai hijira ba? Bayan sahabbai sun koma, tunda a lokacin da aka je duba shi bayan da lafiya din aikin hajji da ban kwana. Kaga yana tunanin cewa kila za a bar shi a Makka kenan, su koma Madina tunda shi bayan da lafiya. Shi ne ke tambayar annabi wannan. Waɗansu sun fassara shi da haka. Waɗansu kuma suka fassara barin shi ya rayu. To amma ga shi annabi ya ce innaka lan tukhallaf fa ta'mala amalan tabtaki bihi wajha Allah. Wannan yana nuna rayuwa ce mai tsawo, ba wai barin sa a Makka. Ka gane da kyau? Bayan an faɗi wannan yace Allahumma amdi li ashabi hijratahum, annabi ke cewa ya Allah ka zartarwa da sahabbai na hijiransu. Abin nufi ya Allah ka cika musu ladan hijiransu, ya Allah ka cika musu ladan hijiransu, su tabbato akan takar wanda yayi mafarkin komawa garin sa ya fasa hijira din. Wala taruddahum ala aqabihim, kar ka mai da su akan digadigan su. Sai yace lakinil ba'isu Sa'adu bin Khawla, abinda annabi faɗa kenan. Yace lakinil ba'isu, amma wanda yake cikin damuwa Sa'ad ibn Khawla, shine Sa'ad ibn Khawla. Wato menene al-bu'su? Talauci kenan. Wani lokacin kuma ana fassara al-bu'su da cuta, amma dai an fassara shi da talauci. Was-sabirin fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Al-ba'sa da al-bu'su duk shine talauci ko karancin dukiya. To sai annabi ke cewa wanda yake fama da talauci ko karancin dukiya shine Sa'ad bin Khawla, idan an fassara shi haka. Amma dan suka ce ba wai talaucin ake kallo ba anan, menene talauci ke gadarwa? Ba rayuwa mana jin daɗi ba, rayuwa ta rashin jin daɗi. To annabi na nufin wanda yake cikin rayuwa ta rashin jin daɗi shine Sa'ad ibn Khawla, saboda me? Ya musulunta, yana Makka, yana da rauni,
yana son yayi hijira zuwa Madina bai samu damar fita ba to kaga ko ai talauci ne ka kasa yin hijira din saboda me falalan da ke cikin hijira dan duk inda aka faɗa al-muhajirun da al-ansar cikin Qur'ani sai an fara kawo al-muhajirun sannan al-ansar was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal-muhajirin wal-ansar duk inda aka faɗe su to kaga koda kai imani kuma kai hijira din nan falala ce rashin samun yin hijira din kamar lada mai yawan gaskiya kwace wa mutum sai in mutum na da uzuri da haka sai annabi ce lakin al-ba'isu sa'ad bin khawla amma wanda yake cikin kunci ko cikin damuwa shi sa'ad bin khawla to annan maganar annabi ta kare sai shi marwayacin hadisi yace yarsi lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam annabi yana jin kai gare shi shine ar-risa masdarin kalmar kenan yana jin kai gare shi amma tafi makka saboda shi wannan sa'ad bin khawla ya mutu a makka bai samu damar yin hijira ba muttafaqun alaihi wanda hadisi imamu bukhari da imamu muslim ne suka rubuto shi wato kamar arisa annabi na nuna damuwarsa gare shi wato ina ma a ce zai samu damar hijira amma kai to bai samu yin hijira ba gashi har Allah zai karɓi rayuwarsa yana cikin garin Makka annabi na tausaya masa kenan da wannan da wancan da wanke ne da Sa'ad bin Abi Waqqas da Sa'ad bin Khawla daban Sa'ad bin Khawla wani ne daban amma Sa'ad bin Abi Waqqas ya je hijira ya je Madina yanzu an zo Makka ne da shi a hijira wanda ya samu irkar da hakuri a gaban dan ka gane kaga ai ya je hijira to amma da aka tafi Makka da shi ne wajen hijira da wada kuma sai samu wannan Sa'ad bin Khawla ko bai samu damar yin hijira ba to ita kuma rashin yin hijira din laifi shi yasa ubangiji ke maganar waɗanda ba su yi hijira ba idan mala'iku sun zo karɓar rayuwarsu za su ce ta taɓa so ne ta dawo kwanan mala'iku zalimi an fusi mala'iku za su ce qalu fi ma kuntum me ko kasance a kai ba ku hijira ba qalu kunna mustadafina fil ard me ko kasance ba ku tsaye da shari'ar Allah ba kaza ba sai ce muna da launi ba mu da karfi sai a ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha shin kasar Allah ba ta da lawa dan me ba ku hijira kun je hijira ku samu tsaye da shari'ar Allah ba to shine Allah ce fa wala kama wa hum jahannam wasa'at masira illa almustad'afina sai kuma masu raunin gaske min ar-rijal wan nisa wal walidani no kenan uku mazaje amma gashi ba su da kudin tafiya ba su da abin hawa kuma bayi ne kila karkashin wani masu ko mata ba za su iya kama hanya ba kilomita 400 a ƙasa ita kadai ko yara ƙanana allazina la yastati'una hilatan wanda ba su da wata dabara wala yahtaduna sabila in ma sun fita an ce su tafi Makka Madina daga Makka ba su san hanyar da ake bi ba cikin Sahara ne desert ba hanya ce irin yanzu ba kila ya bata a daji kishirwa ta kashe to sai Allah ce wannan walaika asallahu an yafu anhu to sai bin Khawla yana cikin irin su kawai jinkan da annabi ke masa ba wai yayi asara ba dan ba musulmi bane ba shi a'a ya bai samu dacewa da ladan muhajirun shine albas din da ya dace da an gane ko wannan hadisi muttafaqun alaihi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi to ina ganin sai mu dakata nan abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kai muna dai tafiya kadan a kadan kafin mu fara hakan wakan harin bayani ne muke so akan wannan hadisi wato shi wannan hadisi saboda na mun ɗan karatun sabon wani malami to kuma ya yi mana bayani kwarai kuma na gani a wani shari'i cewa shi wannan an zo aikin haji ne da shi to kuma wannan rashin lafiya ya same shi saboda haka shi ne yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a bar shi a nan Makka ne saboda akwai bambanci ga mutuma da ya hijira kuma a ce ya dawo Makka in ya zauna to shine manzon Allah ya roki Allah cewa waɗannan sahabbai nasa Allah ya zartar da wato ainihin hijirarsu su koma Madina dan har dai Allah ya cika musu da abin nan ɗinsu saboda haka sai ce wanda yake cikin damuwa dai sai dai wanda yake cikin damuwa kamar shi Sa'ad bin Abi Waqqas to shine abin da yawa to saboda haka nake wannan bayanin haka yake ko kuma yi akwai ai sai nan ce baka magana ce cikin maganganun malamai ita magana da ka faɗa na'am ko ka fahimta ba na'am na faɗa tun a lokacin sai na nuna wannan bai je Madina ba kenan shiwa shi bin Khawla dama ana faɗa ba ya cikin masu hijira bai hijira ba na'am lakin bai Sa'ad bin Khawla annabi na ji masa da kai shi dan ya mutu a Makka yar sai da Makka bayan ba ta Makka yanzu misali idan mutum ya yi Makka ya hijira zuwa Madina ya zo saboda uzurin aikin haji so ya zo ya mutu a Madina a Makka wannan na nuna hijiransa ta rushe a'a ba ta wuce ba to sai dai
bai kai ga waɗanda suka koma din ba. in jiwa da wani dalili Shi bai mutu ba a lokaci. a wani dalili ne in da wani dalili ne Saboda annabi ya tausaya masa. shiwa Shi dina kaula din. Akan mutuwa sai da ya Makka. to a dama sai shi bai hijira ba tausaya wanda aka masa dama shi bai yi hijira ba saboda yana cikin masu launi amma za mu nake tambayar ka shine mutum ya hijira daga Makka zuwa Madina sai wani uzuri ya dawo da shi Makka dan tafiya sai ya zo ya mutu a Makka a ranar tashin kiyama yana da ladan masu hijira ko kuma ladan wanda yake a Makka Ana kalla yana da ladan masu hijira. yake nan magana ta kare Sai dai bai kai ga waɗancan da suka mutu a Makka. to wannan fifikon da kace wanda yanzu abin da kake tabbatarwa shine wanda ya mutu a Madina yana da ƙarin falala kan wanda bai mutu Madina ba Na'am shi ne. to ina ka samu wannan Yawwa ai kai karatu a can baya. Ai. Kalla. Inda kace Allah subhanahu wa ta'ala nuna wanda suka tafi jihadi da kuma wanda basu je ba saboda larura ta tsaye da su suna da lada amma waɗanda suka zauna ba su kai lada wanda suka tafi. wannan da nasin Qur'ani ya tabbatar da su amma wanda ya mutu a Madina fallalansa cewa yana da falla kan wanda bai mutu Madina ba shi kuma ina ka tabbatar da Akwai shi a rubuce ga mu. A ina? Insha Allah zan zo da shi. yawwa idan an ba shi yawwa a cikin wannan karatun bayanin wasiya a yi hakuri tun daga tamboyi a rubuce kila a cikin tambayar da zan to akwai ta ku rika bin abu a hankali a tsari a hankali haka wanda na cewa ka ce za ka yi karin bayani akan hadisi na biyu amma kuma sai Allah ya mantar da kai ba kai ba hadisin da muka yi magana akan cikin darasin da ya wuce muna a hadisin Aisha ce wato wanda annabi ke bada labarin yadda zo jeshin al-Ka'bata fa idza kanu bi bayda'a min al-ard yuqsafu bi awwalihim wa akhirih wadansu mutane da za su dumfari dakin Ka'aba da nufin su kai farmaki su rushe dakin Ka'aba har sai sun zo al-bayda wato farfajiyar kasa filin da babu abin nan wani fili ne da yake sananne a wancan lokaci to sun zo nan wajen ba su kai ga dakin Ka'aba din ba sai a rushe su domin abin da ake kira al-bayda wato shine filin da ba wato filin kasa wanda babu tsiro babu ciyayi babu itace babu komai akai shine baida sai suke ta kal isi fil baida yaktulu hazama wal ma'u fawqa dhuriha mahmud al baida wato sahara ko fili yukhsabu bi awwalihim wa akhirihim su arushe na farkon su da karshen su an gane ko to sai Aisha take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan me za a rushe na farkon su da karshen su wa fihim aswaqu alhali wadansu suna kasuwa ba su san me aka yi ba da su aka nufaci zuwa rushe ɗakin Ka'aba ba wadansu suka fassara aswaq da cewa wato a cikin su akwai aswaquhum wanda tilasta su aka yi su tafi shugaban yaki ne yace dole ku daura damara mu je mu rushe Ka'aba su ba da niyyar su ba amma idan ma ba su ba za a kashe su sai suka tafi kaga anan gurin niyyar su ta sha bamban da wanda ya tafi da niyyar rushe Ka'aba su sun tafi ne bisa ga tilas ba da niyya ba to sai Aisha take tambaya game da su wato karin bayani shine akan kalmar aswaq ko fassara shi da jam'i na asuq ko aswaq ya zanto daga suka ne dan akwai tarwa ya zanto da suka kuma su ne mabiya wanda ba su da iradar su sai abin da aka ce ku an fahimta ku sai annabi ke cewa duk da haka yuksahu bi awwalihim wa akhirihim sun mai wasu na ala niyyat wanda tilasta shi aka yi ba da niyya ba sai da in bai je ba za a kashe shi kaga ai da kyakkyawan niyya yake da haka ko da yanzu azabar duniya ta shafe shi gobe idan an tashi kiyama yana cikin mutane da gari wanda ko je da mummunan nufin sa kuma wannan kuma sakamako wato shine zai tabbata a kansa wannan mai tambaya ta ke cewa menene kalmar ash-sha'ab take nufi kalmar ash-sha'ab tana nufin al'umma kenan akwai wacce tsakanin ash-sha'ab da shu'ba ash-shu'ba wanda jami'in sa shine shu'ab daban ash-sha'bu jami'in sa shine shu'ub a larabce daban al'umma kenan su ne sha'ab mai da kansa wannan yake cewa wannan hadisi da makaranta na sa'ad bin abi waqqas yana nuna halarci kenan na rubuta will yake cewa shine kamar mutum ya rubuta ya kamata a yi dukiyarsa bayan mutuwarsa ba za mu ce haka gaba ɗaya a sake ba dole sai dai mu ce halarci na wasiya wato kuma kamar yadda na faɗa idan mutum yana dukiya ya halatta wasiya kuma wasiya tana da sharuɗanta da za ku bari sai mun gama so da zai da hankali wasiya tana da sharuɗanta sharaɗi na farko ya zanto wanda za ka ce a baiwa wannan abin baya cikin magadanka
ba ɗa bane kaga ɗana cin gado, ba matarka bace dan matarka tana cin gadon ka, ba mahaifanka bane ba ɗaya daga cikin biyu, baya cikin magada shi wanda zaka yi wa wasiya cewa a bashi. Dai idan ka ce a bawa magaji wannan ai kana shirme ne dan ba abin nan ba da wasiya, shi yana da rabon gado ne. Sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu kuma wannan abin da zaka bayar kar ya wuce 1/3. 1/3 zuwa 1/4 ɗaya har dai kamar da muka bayani. Idan ya kai rabi to bai halatta ba mutum ya wasici da rabin dukiyarsa. Ya kai 2/3 bai halatta ba mutum ya wasici da 2/3 na dukiyarsa, amma 1/3, 1/4, 1/5, 1/1000 wannan duk ya halatta. Ina fata mu fahimta. Mutum zai bayar da wannan wasiya. To idan ka bayar da wannan wasiya cewa ai kaza shikenan. To kuma abin da zaka sa a yi wasiyar da shi, wanda zaka sa a yi wa wasiyar ya zanto hanya ce da ta dace. Ko dai mutum wanda ke baya cikin magada ko yin wani aiki na alkhairi. Amma idan mutum ya yi wasiya ya ce ga waɗansu kuɗi ko bayan da ko da bayan na mutu a je a gina masallaci a makabarta, to kaga ba za a tsartar da wasiyarsa ba, saboda gina masallaci a makabarta ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wuce ko da bayan na mutu da kuɗi na a yi wani abu ya faɗo wani abu na sabo, kaga duk ba za a yi wannan da shi ba, dan ya saba wa koyarwar manzon Allah. Don abin da mutum zai kasance ya dace da shari'a. To kaga ko wanda suke cewa wancan a rubuta wancan su ko suna magana mutum ya kasafta gaba ɗaya dukiyar ga da ya kamata, wannan kuma kuskure ne. Ko gado ka ce ko da bayan na mutu ni na karanta rabon gado, babu rabon gado na haddace shi ana kaza da haka ya'yana 5 ne, 2 maza 3 mata, ko da bayan na mutu da zakar musu an sai gashi kaza ne, babu su kaza za a bata wani kaza ne, ka ce gashi nan na wawware, duk Allah bai ce kai wannan ba. Dan ba a kiran gado da suna gado sai bayan kai ka mutu. Yana daga cikin sharuɗa na gado tukuna ta haƙƙofat al-mawruf, tabbatuwar mutuwar wanda za a gada, sannan kuma tahaqququ hayatil waris ba'dahu wa law lahaba, tabbatuwar rayuwar wanda zai ci gadan bayan mutuwar ubansa ko da kyautawar ido ne. Yanzu misali ka wani ka ce a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza, aka zo mutuwa sai ɗaya ya mutu cikin su, kaga ya wanda zama da lissafin ka kafin kai ka kai ga mutuwa ɗaya daga cikin 'ya'yanka ya mutu, kaga ya wanda zama da lissafin ka. Ba haka bane ba? Kaga me ya amfani wannan abin da zaka yi? Ko aka zo mutuwa sai ɗaya kuka mutu tare da shi wajen haɗari ko wajen rushe gida ko wani abu, kaga shi baya daga kai ko da ka ware ka ce kaza da kaza. Dan haka mutum baya tsoma baki cikin wannan al'amari, yana kyalewa ne bayan ya mutu a tsara abu. Abin da zai iya yin wasiya ga iyalinsa shine ko da bayan na mutu na amince da malam wani, na amince da malam wani, na amince da malam wani, a yi musu fatawa kan ya kamata a raba gado, su kuma su yi bayani a rubuce kitabullahi wa sunnatu rasulillahi, dan kar a zo a samu rigima. An fahimta ko? Allah shi mana gaban ka. Wannan kuma yake cewa dangane da ya saurari kaset ne na Riyadu Salihin na farko da aka yi, to ana maganar niyya, sai kawo wani hadisi abinda da yake so ya ci cikin hadisin dan ba gaba ɗaya ya rubuta shi bai kama inda ake bukata ba, kuma bai bayanin wayar rawaito shi ba da sauransu. Amma dai a cikin maganar zaman da na fahimta yana so ya nuna sahabbai sun tashi da ba da niyyar azumi ba ranar Ashura, annabi kuma ya ce to kowa ya zarce da azumi, sai ce to gashi an ce inna mal a'malu binniyat, gashi nan gudun sun yi azumi ba da niyya ba, azumin su yayi, wa ya ce maka ba da niyya ba? Abinda malamai ke gaba hujja ga wannan hadisin, sun yi niyya da rana kawai shi da bayani. Amma annabi yake cewa duk wanda ya waye gari ya ci abinci ya kame bakinsa, wanda bai fara ci ba kare ci, yau ranar azumi ci. Hadisin da cikin Bukhari. Shi kenan sahabbai su kame bakinsu, da wata niyya sai kame bakinsu, da niyyar azumi. Ashe kenan sun wanzar da niyya, dan baya yiwa kai aiki sai da niyya, sai dai ta zama mai kyau ko mara kyau. Amma kai aiki ba niyya ya zama shirme kenan. An mai da ku dole ka nufaci wani abu cikin zuciya ko mai kyau ko mara kyau. To su sun wanzar da niyya da rana, shi ko azumi in na farilla ne ana bukatar wanzar da niyya da daddare kafin ketowar alfijir. To wannan ana kafa hujja da shi dan saboda ba su sami ikon yin haka ba, sai daga baya umarnin annabi ya zo musu. Umarnin ya zo kafin a bayan alfijir ya riga ya keto. To babu yadda za su yi daga wannan lokacin za su yi, dan Allah ce fattakullaha wasallatu. Maimakon su ce ba za mu yi ba sai gobe, yanzu ba su bi umarnin annabi kenan. An wanda ku in ko azumin na nafila ne dama wannan ya halatta ka fara niyyar sa da rana, dan annabi yana zuwa ɗaya
ɗakin ɗaya daga cikin matansa ya tambaye ta idan akwai abinci a ba shi ya kare kumallo in an ce babu abinci sai ce to ina azumi ya zarce da azumi sallallahu alaihi wasallam. wannan nuna azumin nafila ko da rana za ka iya yin sa ka tashi karfe 9 ba karya kumallo ba sai ka tana aikance komai tun daga alfijir ke to shi na ma zarce da azumi ya halatta. ka tashi da azumin nafila kuma kawai sai wani uzuri ya taso maka kaga cewa kai yau ina da zirga-zirga a garin nan da yawa akwai kujima da yawa in na ce zan ci gaba da azumin nan zan ji jiki sai ka fasa ko ba ka da zunubin komai a kanka dan annabi ya ce as-sabir mutatawwi wa amiru nafsi in sha amda wa in sha afta mai azumin nafila shine shugaban kansa in ya ga dama ya ci gaba in ya ga dama ya ci gaba wanda suka ce dole sai ya rama ya tunda ya fara ya zama wajibi a kansa wadansu daga cikin malaman mazhabar malikiya amma ba ya zama wajibi a kanka yana nan a matsayin sa nafila. wai ya halatta mutum ya sha taba a harabar masallaci ko ba a harabar masallaci ba halatta wato shi na ganin ittifaqan in ba a masallaci bane babu laifi rigimar shi ne harabar masallaci ko a gidanka ko a ina ne ita dai taba bai halatta ta. dalilin da malamai ke kafa hujja da shi wajen rashin halatta shan taba saboda suna cutarwa gaba ɗaya likitocin duniya kafirai da musulmai sun yi da taba tana cutarwa shi kuma addinin musulunci yana haranta da abu mai cutarwa ko abu mai cutar da hankali ko abu mai cutar da lakar jiki duk haramun ne a ka'idar musulunci dan annabi ya zo dan ya halatta wa mutane at-tayyibat ya haramta musu al-khaba'is al-khaba'is jam'i na khabith al-khabith kuma shine ma yu'addi bid-darri aqliyan aw jismiyan abinda ke bayuwa zuwa ga cutarwa a hankalin mutum ko a lakar jikinsa wanda taba tana cutarwa a lakar jiki tana haifar da tarin fuka tana haifar da kaza tana haifar da kaza ga asaran kuɗi kuma ba ta maganin kishirwa ba ta maganin yunwa ka yi almubazzaranci ka kashe kuɗi a shirme ka sai fakitin taba naira 100 ko naira 150 kuɗin masara da ƙari da cefane da komai na talaka ba tare da maka maganin yunwa ko kishirwa ba ka almubazzaranci Allah kuwa ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura. Allah tsare ya halatta yan mata su rinka shiga cikin harabar masallaci ko da ba sallar za su yi ba ya halatta mana dan sun shiga harabar masallaci ba su yi laifi ba muqaddara ajujuwan islamiyya sun yi mana kada muka sa yan mata a islamiyya a cikin masallaci makarantar da su dan sai wani sai dan halaccin shiga masallaci ba bambanci tsakanin mace da namiji lokacin annabi yadda maza ke zuwa jami'i masallaci haka mata ke zuwa sai suna cikin kwanakin al'ada kan gada ma ba za su zo tun dama ba za su sallah ba dan ba mutum zai kawo amma su zo masallaci su yi sallah su zo su saurari karatu duk ya halatta kuma lokacin annabi ba a sa ma kyalle ma da muke raba waɗannan tsakiya ko a gina masallaci wurin mata can daban katon gini nesa da jama'a nan wurin daban a haɗa ake sai dai duk sahun gaba annabi ya ware sahun gaba saboda maza sahun baya kuma na mata saboda kowane masallaci zai iya haddace adadin masu halartar jam'insa kila mun san cewa masallacin nan adadinmu ko da mun cika dai ba ma wuce sahu ba to sahu na tabbas da na tara da na gurin daga nan sahun mata kamata ya fara duk namiji ya kokari ya can ga mata kuma haka suke lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam kuma akwai abubuwa da sun faru lokacin annabi wanda inda za a sa kyalle sai annabi ce a sa kyalle inda za a raba ginin sai annabi ce a raba gini shine munafukai da suka rinka zama a sahun baya da gangan ba za su taho ba su yi ta alwala don kasu samu sahun gaba sai sahun karshe inda daga su dab da mata idan aka yi rukuki sai mutum ya ware kafa sai rinka leko mata sai aka yi su da haka Allah ya saukar da ya ce wala kada alimdul mustaqdimina minkum wala kada alimdul mustakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim hakika mun san waɗanda suke zuwa yan gaba ne suna sabon gaba mun kuma san yan baya ne Allah ce mun san su kuma lalle Allah zai kare su gaba ɗaya ran tashin kiyama aka saukar da wannan wahayin ga annabi amma bai ce ba kai da gawa mata ka daina zuwa masallaci saboda me amma an ce wa mummunai wa kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu sai aka yi hukumu mu dai maza ku rufe da ku kalle su ashe suna fita da haka aka ce me inda suna cikin gida kar wanda ta fita za a ce ka karfe danka ya zama an yi umarni da abinda babu shi kenan amma an san suna fitowa dan haka sai aka ce kar ku kalle su kuma mata sai aka ce wa kullal mu'minati yaghdudna ashe su ma an san suna fita dan haka sai aka ce su rantsa idan su kasu kallaci maza inda suna zaune a gida ba sa ganin kowa sai mazan su kadai
da sai an ce ku rufe idan ku ko ba ce ba ai ba sa ganin kowa. To kenan mata suna fita amma fita ta shari'a, maza kuma suna fita kuma su maza kuma da masu kullum suna waje, sai da abin da aka ce kai namiji kar ka kalli mace duba na sha'awa, duba na kaza sai in kana nufin yin aure ne. Kici ba ka kalli mace ba da niyya ba sai ka kawar da kanka, kar ka sake duba inda take kuma har sai ta bace. Wannan fa ɗabi'a ce mai kyau har a jahiliya ba ma a musulunci ba. طرفة من أمريكا وأقلت طرفي ما بدت لي جارتي حتى يواري جارتي مأواها. يتي وأقلت طرفي رنسي إدو نانكي إن بدت لي وما بدت لي جارتي يتي إما قبتي أتاتفتو ذات أموا رنسي إدو نانكي حتى يواري جارتي مأواها. حسي إرن تسيق يا قوي تسنن بودي دونا. الجاهلية فأرني دي يونو مغينا. بما أقسي الجاهلية. Shi yasa lokacin da annabi ke ɗaukan wasiya abin da mubai'a da mata cewa wala ya zina da kasa yi zina, sai hindu ta daga hannu ta ce a wata zinar hurratu ya rasulullah, sai yanzu annabi sai ka ce kar mai zina, yanzu ya tana yin zina. Su a jahiliya baiwa ce take yin zina, kucaka baiwa mara asali ita ce za ta yi zina, amma yar wani jika wani an san iyanta an san kuma yanta me za ta yi zina, jifa maguzawa ne wannan kafin su musulunta ga ɗabi'arsu. Da haka da suka musulunta aka ce karku zina take cewa har sai an ce karmi, yanzu wanda yana bukatar a cewa wani karka yi. Allah ya tsare. Da haka da abin da ake bukata shine kowa tsakanin maza da mata ya ci tsoron Allah, amma ba za a ce kar mata su je masallaci ba. Kowa ya ci tsoron Allah, ita in za ta fita ta fita ta musulunci, ta sanya hijabi na musulunci. Hijabi na musulunci ya rufe ko ina in banda fuskar tafin hannu. Rufe fuska ba dole bane. In banda fuskar tafin hannu, rufe fuska ba wajibi bane, in ta rufe babu laifi, in ba ta rufe ba kuma babu laifi. Saboda haka wannan shine hijabin musulunci. Kar kayan su zanto na ado, in za ta yi ado sai a gida tsakaninta da mijinta, kullum ta yi masa ado, safa da yamma ado daban, in zai fita ta yi masa ado na fita ya gani, ta kintaci lokacin dawowarsa da ran ta yi masa adon dawowa, da daddare ta yi masa ado na dare kuma daban. To wannan shine sai ta tabbatar da soyayya tsakaninta da mijinta koyaushe. Amma me yadda ke ado ki fita waje, kina kada kan ki kararrawa kenan fa, wanda ya dace ya ganki da wanda bai dace ya ganki bai ganki, wanda ya dace ya taya ki da wanda bai dace a rinka taya ki kamar a tafa, ai ki samu ruwa kanki mutunci ba. Amma idan kika sa kayan sutura da ta dace, kika rufe jikin kika komai, ko ifriti gaba da ke zai ji tsoron ki, ya san baki da wasa. Kuma anan kike tabbatar da mutunci cewa ke fa ba matar kowa da kowa bace, matar wanda ya cancanta ce shine mijinki. Amma da in kika bude jikinki kowa zai sa rai, da wanda ya kai matsayin ki da wanda bai kai matsayin ki, wanda ya kai har wanda bai kai matsayin leburan gidan ki ma sai ya sa rai game da ke dan kin yi ado kin yage shi. To wannan shine kawai abin da za a faɗa da mata. Amma a ce kasu je masallaci a kasu fita, mata ba sa fita sai su uku. Wai fita ta farko in an haife ta daga mahaifiya zuwa waje, fita ta farko kenan. Fita ta biyu shine in an dauke ta daga gida za a kai ta gidan miji. Fita ta uku in ta mutu daga gidan miji za a kai ta kabari. Wannan duk karere ne, ma an zara Allah biya min sultan, ba wanda ya ce haka. Tsawon nasu sun ma darajar su da yake da sabon maza darajarsa. Annabi ya faɗi mafi alherin tsawon mata shine na baya, saboda ba sa kusa da maza kenan. Kamar yadda mafi alherin tsawon maza kuma shine na gaba, dan saboda yayi nesa da inda mata suke. Wannan haka yake a shari'a. Wato su tsawonsa na bayan ya fi falla sama da na maza kuma na gaba ne. Sai ku yi lokaci yayi. Wa sallallahu wa sallam.